Ya kai ɗan uwana musulmi mai alwala babu tsarki, saƙo zuwa gare ka ya kai mai alwala babu tsarki. Alwala babu tsarki baya yiwuwa kamar yadda sallah babu alwala baya yiwuwa. Muddin za ka dinga yin alwala babu tsarki ko ka dinga yin sallah babu alwala to kana wahalan banza ne. Ya kamata a dinga kula da tsarki kan a yi alwala. Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana zukatanmu, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, alhamdulillah. Ya kai ɗan uwana musulmi mai alwala babu tsarki, saƙo zuwa gare ka ya kai mai alwala babu tsarki. Alwala babu tsarki baya yiwuwa kamar yadda sallah babu alwala baya yiwuwa. Muddin za ka dinga yin alwala babu tsarki ko ka dinga yin sallah babu alwala to kana wahalan banza ne. Ya kamata a dinga kula da tsarki kan a yi alwala. Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana zukatanmu, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, alhamdulillah. Assalamu alaikum yan uwa musulmai, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da fatan kowa yana lafiya, barkanku da warhaka. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya mana mai kyau.